Ƙasar Saudiya ta sake buɗe iyaka tsakaninta da Qatar. Gwamnatin Saudiya ta sake buɗe iyaka da Qatar, inda motoci daga ƙasar suka fara shiga Qatar, kwanaki ƙalilan bayan kawo ƙarshen takaddama da aka samu a tsakanin ƙasashen. Rahotanni daga birnin Riyadh, fadar gwamnatin Saudiya, na nuni da cewa motocin Qatar sun fara shiga Saudiya ta kan iyakar biyu, a wani mataki na mayar da Doha saniyar ware a yankin Gabas ta Tsakiya. Jagororin wasu ƙasashen Larabawa, wato Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Bahrain har da Masar, sun sanya hannu kan yarjejeniyar da Qatar ɗin yayin taron ƙungiyar ƙasashen yankin Gulf, a wani mataki na kawo ƙarshen zaman doya da manjar da ƙasashen ke yi da Qatar har na tsawon sama da shekaru 3. Ita ma dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta bi sahun Saudiya wajen buɗe kan iyakokinta na ƙasa da na sama har ma da na ruwa ga Qatar ɗin. Hanna Mahmud daga Kaduna, sashen Hausa na Randawa Media Concept.